Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma kamar kullum muna yi muku albashir da sabon gidan abincin mai suna UFS. UFS gidan abinci ne mai inganci. Na 'yan Maiduguri ba shakka UFS sun tare muku da abinci irin naku na gargajiya kama tun daga tuwon biski, tuwon dawa, akwai tanderin kaza, akwai tanderin rago. Sannan gami da akwai abinci kala-kala irin su dan wake, irin su tuwon dawa duk a UFS Restaurant. Akwai guraren zama muna da VIP domin keɓancewa da iyali. Wannan UFS sun tada muku wannan guri. UFS shine zaɓi na kuma shine daidai da za. UFS shine zaɓi. Farko da ido sai kun zo UFS Restaurant. Ina matafiya, ga dama ta samu. Da kun shigo za ku iya samun mu a adres ɗinmu Bullet C 37 UBD Gallery Kidinyola akan titin Jami'ar Yusuf Mai Tamasile. Ko kuma ku tuntuɓe mu akan nambobin wayar mu kamar haka.